Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum kamar yadda ku sani suna na Tijjani Abdullahi Asasu. Ina kira ga al'umma 'yan uwana abokanan sana'ata musamman ma ɗan fim. Kuma ina kira ga jagororin masana'antar fim misali kamar su Mafan Arewa da Gilop Artist da dai ragowar 'yan uwana na fim na Kaduna da na Zaria da na ko'ina ma a bakin arewacin Najeriya. Akan yarinyar nan Safra da Allah dan annabi shugabanni ku zauna ku kirawo ta a zauna a ji me matsalarta. Abinda take yi a social media kamar akwai irin yanayi na shiga cikin damuwa da wata matsaloli da suka faru da ita a baya because of yadda take yi. Ita musulma ce, wani zai iya haifar mata da wata matsala nan gaba, kuma mace ce ita za ta iya aure kuma hannunka baya rufewa wai an ce wai ka yanke kayar. Allah a jawo ta a zauna da ita a ji me matsalarta. Idan ta ji abinda za a iya gyarawa a gyara, kuma a zauna da iyayenta. Korarta daga cikin masana'antar ba daidai ba ne, jawo ta a gyara shine daidai. Sannan ina kira da 'yan uwana masu neman da martani don Allah da annabi su daina, su yi hakuri. Akwai mutumin da wata matsala ce za ta faru da shi, sai ya rasa yadda zai iya control din mind din shi, ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Ina kira da Allah mu yafe mata wasu abubuwan, kuma mu zauna da ita mu ji matsalarta, a gane a yi kokarin yadda za a gyara. Allah ya shirye mu, Allah ya yafe mana kurakuranmu.